dukkanmu da yau. Barkanmu da ƙara sake saduwa a wannan rana mai talin albarka. Yau muna ainihin November 26. A inda yau za mu zo ga ainihin lecture mu na cigaban mu akan prudent function. In ba za ku manta mun ga muku cewa kowace formula da zaka sanya a ainihin Microsoft Excel sai ka fara da E is equals to. A inda yau za mu yi calculation din two number ta hanyar prudent functions. Hanyar product sub function kamar da gani in ka sa equals zaka sa product kamar da gani product saboda what formula ta gane cewa fa product function kake sai ka yi open what ka open ainihin what can this kana kuma ka sanya b2 ka sa comma kana kuma sai ka nemo ainihin dai abin nan namu ta biyu shine zai kama c5 kun san abin mu na gidan c5 ainihin what can b5 after this ka sanya wa'annan formulolin mun riga za mu yi calculation din gidan nan na ainihin gidajen kamar da ku gani a gidan 5 v5 kenan kun ga 5 kasa kuma yana kan layin ainihin 5 kenan za ku duba akwai nan bond number 2 number 3 shi yasa formula ta mu ta zama haka ta zama b5 da kuma c5 saboda shi in ma za ku ƙara dubawa ita ma ai abin a haka take a inda product din mu ya kama what ya kama ainihin 30 product function din ya fara daddy naga mun ku sa formula ɗaya zaka yi jirajin ƙasa kamar da ku gani formulun namu gaba ɗaya sun ba da answer gaba ɗaya wato kan gidan sun ba da answer iri ɗaya saboda ainihin naga mun ku cewa in dai ka sanya formula ta gida boss ɗaya to in abin ka ya kai 100 million in kai jirajin ƙasa zai baka answer kuma daidai answer ka let's calculate it again da farko in zaka sa formula yanzu in za ku duba a wannan gidan product muna kan za mu calculation ainihin product mu hada da wannan da wancan ainihin muka ce product open mu sa ainihin b what b5 kamar da goni after b5 mu sa ainihin what c5 kanan mu sa me d5 wata kan in muna so mu yi kan mi calculation din wa'annan gidajen gaba ɗayan su a inda ya bamu what 900 saboda mun yi calculation din ainihin b5 C5 the D5 ainihin product function ka san me product function before ma ka san ma me yama calculation din zai kasance kun san mun yi tarawa mun yi ɗebewa mun yi sau a in kuna tare da mu a product function kamar da ku gani product din mu after product kamar da ku gani balla the product muka ce muku akwai B5 secondly kuma muka ce C5 kamar mu ƙara a gaban ku a nan gidan da 30 in zai kama D5 ne a gidan 30 D5 ne in za ku duba a D5 muke akwai kuma H5 in muka ainihin matsa gaba duk da wannan duniyar internet inda muka sa duniyar internet da dan shiga gaba shine calculation din ya kama nawa ya kama 5000 da what da 400 5000 da what da 400 an muka bi ma'ana kaga in mun hada su ainihin gaba ɗaya kenan a product function a product function shi zama ga mai misali in zaka yi calculation mai matukar tsawo zaka iya yi da wannan duka duka anan za mu tsaya